Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna tsaka mai wuya kashi na 70 na marubuciya Jamila Umar wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Turawa Anty Surayya kuɗin ya tunda ita take ɗauko ankon, sannan ya turawa Sakina saboda ita ma tana saida mayafai da jaka, kuma ta matsa sai ya siya ma Sultana. Ba shi da yanda ya iya, haka ya ce a kira ta ita ta zaɓa da kanta. Asiya ce a ransa, ya ce in ya je zai ba ta kuɗin sai ta siya hannun maman su Hailat. Ba su bar shi haka ba sai da ya tura ma kowacce dubu bibbiyu da sunan za su saka kati. Shi kuma ya ce tunda haka ne har da Umma da Mama da Abba su ma sai ya tura musu. Falon ne ya ɗauki ihu, su Umma na ta sa mishi albarka. Abba kuwa faɗa ya hau ya ce yaushe ya fara yin aikin, duk zai ƙarar da albashin nasa. Cikin ‘yar dariya ya ce Abba ba komai ku saka albarka. Abba ne ya dafa kanshi yana sa mishi albarka. Ya baro Gusau ranar Lahadi da safe ne ya ce zai biya ta Zaria ya ga supervisor ɗinsa. Ya baro su Surayya za su je Kaduna. Jiran kayan Salima duk da ya san an gama siya mata komai. Amma sai da ya kira ta a ɓangaren shi ya tambaye ta in akwai wani abin da take so. Ta faɗa masa zai siya mata. A lokacin ne ta kalle shi kafin ta ce yaya Sadiq Abba duk ya gama siya min komai fa. Cikin yanayin maganar sai ya ce na sani. Na Abba daban ni ma a matsayina na yayanki me kike so na siya miki? Ke ƙanwata ce kuma aure za ki yi. Na fara aiki ina so ni ma ne miki wani abun Salima. Idanuwanta ne suka kawo ƙwalla ko a cikin maza sai an tona za a samu irin yaya Sadiq. Ko cikin yayye sai an tona 100 kafin a samu kamar shi. Ba ta buƙatar komai amma saboda yanda ya damu ya sa ta ce ya siya mata frame ɗin Ayatul Kursiyu. Cikin yanayin maganar sai ya ce kin tabbata? Ta gyaɗa mishi kai. Da haka ya sallame ta. To kafin ya tafi ya kira Surayya suka yi magana ya tura mata kuɗi. Ya ce ta siya ma Salima frame masu kyau da tsada. Ko iyayen ba wanda ya sani sai da Surayya ta siyo ta zo da shi. Kowa ya san waye Sadiq amma kuma yana da halayya ta dattako a cikin yanayinsa. Ta ranar Asabar ne ta saka idon ganin Sadiq ban gan shi ba tunda shi ya faɗa min yana tafe a wannan weekend ɗin. Ranar Juma'a na je unguwar su Ramatu ta yi min kitso da ƙunshi amma har ranar Asabar ta ƙare bai zo ba. Da na kira shi zan fara yi mishi kukan shagwaba sai ya ce yana wani abu ne zai kira ni. Bai kira ni ba sai da daddare ni kuma lokacin na yi bacci sai da safe na gani. Dama ina jin haushinsa ai sa ban bi bayan kiran ba. Komawata ne ni kwanciyata. Gabaki ɗaya ba na jin daɗin zaman ni kaɗai jikina da zuciyata ta saba da accident. Yanzu idan baya kusa da ni sai in ji ina cutuwa. Can cikin bacci na ji ana ta kiran wayata na tashi da sauri na ɗauki wayar na ga Sadiq ne. Da kamar ba zan ɗauka ba sai kuma na ɗaga ina cin magani. Cikin tattausan lafazin sai ya ce ina ƙofar ɗakin ki madam. Zaro ido ne kafin na ce gaske ko wasa. Yana ‘yar dariya ya ce ki fito mana ki gani. Ai da gudu na diro daga kan gadon na watsar da wayar hannun saman gado. Daga ni sai rigar bacci na fita na je na buɗe ƙofa. Sai ko na yi farin gani. Da gudu na tafi na rungume shi ina murnar ganinsa. Shi ma rungume ni yana ‘yar dariya. Ya ce to kada ki kada min manasiya. Sai da ya faɗa hakan na sake shi. Bakina har kunna yana musu sanin da zuwa. Jakar kayansa na karɓa sai leda hannunsa. Shi kuma sai ya ce bari ya shigo da motarsa ciki. Ɗaki na koma bayan na ajiye masa kayan a ɗaki na sako hijabi na fito. Ni na taya shi buɗe gate ya shigo da mota. Na koma na rufe shi kuma ya gyara fakin ya kashe motar. Ya fito muna riƙe da hannun juna har tsakiyar falonmu. Rungume ni ya ƙara yi. Ya ce na yi kewar ki Siyya. Ni ma ina ƙara lafiyawa jikinsa na ce ni ma haka. Ɗago ni ya kafin ya ce kamar sau nawa. Ina fari da ido na ce za ka iya ƙirga gero nawa ne a cikin buhun shi? Ido ya zaro yana dariya ni ma ina taya shi. Na ce to kamar haka ne kewarka. Ba tare da tunanin komai ba. Ya ƙara rungume ni yana faɗin ni ma haka. Ni ma haka ba zan iya misalta miki irin kewarki
da na yi ba da wannan tafiyar da na yi. Tare da shi muka shiga kicin muka yi abin karyawa. Dankali da ƙwai na soya sai kuma ti da muka sha. Bayan mun gama shi ya taya ni muka gyara a ɗakin muka goge. Wanke-wanke kuma ni na yi amma shi ya riƙa ɗaure min. Na kai su mahallinsu. Muna gamawa muka dawo falo saman kujera. Muna hira irin ta ma'aurata. Tare muka yi muna shan soyayyarmu sai sallar magariba ce ta fitar da shi. Sai da aka yi shayi ya dawo lokacin na ci gayuna na kuma saka riga da wando. Ya ce zo mu fita mu ci abinci a waje. Haka muka shirya muka je muka sha askirim sannan muka siyo kaza da madara Hollandia sai katan ɗin ruwan roba da kuma maltina. Sai da muka dawo ne ya bani kaya atamfa da material ya ce na kai ɗinki sannan ya ce daga baya zai tura min kuɗin ɗinkin ta akawun ɗina tare da kuɗin mayafi da jaka. 15,000 ya bani 5,000 ya ce na riƙe 10,000 kuma ya ce na tura ma amma da yake ya kai ni na buɗe akawun a banki. Sai gani ina kuka ina mishi godiya. Jawo ni ne ya rungume ni yana lallashi na. Faɗi yake in ban miki ba wa kike da shi da zai miki. Kuma gaskiya ya faɗa bayan Allah da Sa'ada ba ni da kowa sai As-Sadiq. Ina matuƙar alfahari da mijina da kuma farin ciki yanda yake faranta min. Ina fata ni ma ko yaya ne na riƙa kyautata mishi. Washe gari da sassafe ya wuce domin zai ƙara komawa ya ga supervisor ɗinsa sannan ya ɗauki hanyar Abuja. Kuɗin da ya ce na tura ma amma da hamma iso na tura ma na ce ba ma amma. Saƙon As-Sadiq ne. Ta kira ni ta waya tana saka albarka ta ce shi ma za ta kira shi tunda tana da lambar shi. Ɗinki na telan Ramatu na kai ma. Saboda tun bayan aure na ita nake kaiwa ɗinkin sai ta bashi. Da yake da kuɗi a gona da shi na yi amfani na biya kuɗin ɗinkin. Ina da komai na kayan abinci da abin amfani. Domin As-Sadiq bai taɓa bari na nemi wani abu ba. Kuma yana ban min kuɗi in zai tafi. Banda kitso da ƙunshi sai in ina makaranta. Na ɗan sai wani abu bayan kuma na transport. Da yake telan bai da wasa kwana 3 tsakani ya game min ɗinki Ramatu ta kira ni. Ta ce ya gama. Na kwatanta masa gidana zai kawo min. To ranar da ya kawo min Adafati ta zo min yini ita da Habiba da yara. Nan suka ga kayan. Ita ma ta rika santi tana faɗin kayan sun yi kyau. Hasiya da gani suna da tsada. Murmushi ne ban ce komai ba Habiba ma sai yabawa take. Ta ɗauki material ɗin da aka yi min doguwar riga mai kyau. Ta ce tana so na bata. Adafati ce ta kwace a hannunta tana faɗin baki da hankali ne. Mijinta fa ya siya mata kin ga ai yana so ya ganta da shi ne. Turo baki Habiba ta ni kuma sai na ce ta sha kurminta zan siya mata insha Allah. Sai da Habiba ta shiga kicin ita da Hanif suna mun wanke-wanke sannan Adafati ke gaya min akwai biki a Kaduna nan da sati ɗaya da wani abu. Cikin mamaki na ce bikin wa kuma? Kai tsaye ta ce bikin babban yaron Baba Jibril na Kaduna mana. Sai da ne dogon nazari sannan na iya tuna waya shi ƙanin babanmu ne Baba Jibril. Da ni na ma manta da shi kwata-kwata a rayuwata. Cikin tawe baki na ce tab, dama wai yana nan? Ni fa ina ga tun rasuwar baba ban ƙara ganin shi ba. Adafati ta ce kin san ai ma'aikaci ne a garin Kaduna can yake da iyalansa. Cikin halin koyon kula na ce to ke wa ya faɗa miki? Adafati ta ce amma ce ta kira ni ta faɗa mu kuma ta ce lalle ne muku magana. Mu tafi tare da ku. Cikin jinjina kai na ce ka ji amma da wata magana. To ita ina ta sani na san dai ba zumunci suke yi da ita ba. Adda ta ce da ta kira baba ta Legas ce take faɗa mata tana nan zuwa bikin. Kin dai ji zancen da ta ce. Shiru na yi kafin na ce ita yanzu amma dama dalilin da yasa ta ce duk ki saka mana lambobin su kenan. To Allah ya kyauta ni kan sai na tambayi Asiri in ya bar ni kenan. In bai bar ni ba zan matsa mishi ba. A'a ki dai nuna masa muhimmancin zuwan kin ji ko? Gyara kai ne amma a raina ba wai na ji ina son zuwan ba ne. Amma ce ke bani mamaki wanda ya haɗa ya raba tunda kuma su suka banzatar da mu. Har da ita ma kanta amma tana yin waya. Duk da ta ce Adafati ta saka mata lambobinsu. Da na yi magana na ce Allah fa ya raba wannan zumuncin tsakaninta da su Baba Tanko.
Buɗe bakin amma sai ta ce Allah ya riga ya haɗa Asiya tunda ya bani ku. Daga nan sai ta kashe bakin kowa ciki kuwa har da ni kaina. A gidana Adda Fati ta kira Addar Ƙaya ta faɗa mata ita ma bata wani damu ba ta ce za ta yi wa baban Amna magana. In ya amince shi kenan. Ita Adda Fati nufinta sai ta samu mun tafi tare. Har tana cewa amma ta ce in muna da kuɗi mu haɗa wani abu mu je da shi. Cikin bacin rai na ce nan fa ɗaya ga zuwa kuma ga na biki. Mu uwar mai Baba Jibril ɗin ya taɓa yi mana. Adda Fati da ta ga ba zan gane ba sai ta kira Umma ta faɗa mata ta kuma ce a bani waya. Ta dinga min nasiha da faɗan cewa ba mu isa mu sauya ma tuwo suna ba. Danginmu ne ba mu da kamar su saboda haka mu shirya mu tafi a yi sha'anin da mu kuma mu haɗa wani abu mu kai. Mu dai mun sauke haƙƙin da ke kanmu. Gumnai da bakina. Ban yi magana ba sai da Amma ta ce kina ji na ko Asiya? Ba wanda mafita illa amsa ma amma har cikin raina ba ni da ra'ayin zuwa. Shi yasa ko a waya ban fara gaya ma Asadi ba mantawa ma ne da zancen kwata-kwata. Sai cikin ƙarshen satin Asadi ya zo tun ranar Juma'a. Ni fa in yana gari mantawa nake da ni kaina, ballantana ma kuma wani. Sai ga Adda Fati ta kira ni ta ƙara tuna min bikin wannan satin ne. Dalilin da yasa kenan na gaya mishi. Shiru ya yi kafin ya kalle ni yana faɗin dama kuna da yan uwa a garin Kaduna ne? Sai na ji kunya da sauri na ce i mana. Shi ke bin babanmu da yake ma'aikacin gwamnati ne can yake zaune da iyalansa. Bai damu ba ya ce yaushe za ki tafi kuma ke da waye za ku tafi. Kai tsaye na ce ni da Sa'adda ne amma ta ce mu tafi tare. Adda Fati ta ce mu tafi ranar Juma'a sai mu dawo Lahadi da safe. Jinjina kai yayi yana tunanin abin yayi daidai kenan da bikin Salima. Dama ya zo wannan satin ne sati na sama zai ce aiki ya masa yawa ba zai samu zuwa ba saboda Gusau zai yi weekend ɗin. Sai kuma ga wannan maganar ta sai kawai ya ga komai ya zo masa da sauki. Dama na san ba zai hana ni ba duk da shi ne karan farko da na tafiya tun bayan aurenmu. Bayan wajen Amma da na je sai wannan karan. Shi dai kawai ya ce na kula da kaina. Sannan ya ce wannan satin mai shiga dama ba zai samu dawowa ba. Shi kenan a raina na ce ta kwana gidan sauki. Ranar Lahadi da rana ya tafi muka rabu kamar kada mu rabu. Bayan ya bani kuɗi a hannuna na mota da na zirga-zirga. Sannan ya cika alƙawari ya bani kuɗin ɗinkin da na mayafin. Wajen maman Suhailat na siyi takalmi da mayafin. A raina na ce kayan da Asadi ya siya min da su zan yi amfani a sha'anin Kaduna. Adda Ruƙayya ce ta kawo 5,000 ni ma na bada 5. Adda Fati ta saka 5 15 kenan. Ta ce in mun je sai mu ba mai bikin. Ni na ɗauka mu kaɗai za mu tafi ashe Adda ta kira gidan Baba Sammani da Baba Tanko wai in za su wuce mu tafi tare. Ako suna ji da ni a ciki duk suka zame. A cewar su wallahi ba za su hau mota ɗaya da ni ba. Mota ta kife da su duk su mutu. Ni ban ma san sun yi haka ba sai ranar Juma'a da na zo gidan Adda. Tare da kaya za mu tafi Adda Ruƙayya yake faɗa min. Dariya kawai na yi kafin na ce ashe ba su yarda da Allah ba. Ƙaryar musulunci ma suke yi ashe. Kamar zan ce ma Adda Fati ta daina ƙoƙarin cusa kanta a cikin dangin nan da ba sa son mu saboda baƙin fentin da suka yi mani. Sai kuma kawai na ƙyale ta tunda Asadi ya koya min. Taƙawa kuma da yakana. Mu uku kaɗai muka tafi Adda Fati. Daga ita sai Hanif haka ma Adda Ruƙayya sai goyonta. Yara an bar ma Habiba. Ni kuma daga ni sai jakata. Akwati dama Adda Ruƙayya ita ta zo da shi. Sai suka haɗe waje ɗaya da Adda Fati. Material ɗin na saka sai na yi amfani da mayafi kofi mai kyau. Sai na zama kamar wata baturiya. Ballantana gashi na ƙara fari da kyau. Na saka ɗan kunnayena da na siya wajen yayar ƙawata Safiya. Da yake tana harkar sayar da kaya ta online. Su kansu 'yan uwana sun kalle ni sun ƙara kallo na har sun gaji. Sun furta min na yi kyau. Murmushi kawai na yi a raina ina ƙara gode ma Allah. Sannan ina ƙara gode wa Asadi domin a sanadinsa na zama mutum kamar kowa. Tun muna gidan Adda Sadiq ya kirawo yana tambayar ko mun tafi. Na ce mai ba mu tafi ba. Sai ya hau faɗan baya son fa mu yi dare. Ni kuma sai na ce masa ai yanzu hanyar Kaduna lafiya lau.
an gama gyara ba wani cikowa. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya kira ni. Na ce ga mu a tasha har mun shiga mota za mu tafi. Sannan hankalinsa ya kwanta yi mana fatan sauka lafiya. Shi kuma a daidai lokacin da yake kira na saukarsa kenan ba jimawa daga Abuja. To